A cikin mutane 10,000 da aka hallaka a shekaru 2 da suka gabata, a cewar ƙungiyar kare bil'adama ta Amnesty International, mutum kusan 7,000 ne daga jihar Benue, sai 2,600 a Filato. Raguwar 691 kacal su ne daga Zamfara, Sokoto, Katsina da Borno. Jira. Wannan ƙarya ce da rainin hankali. Idan ba ku manta ba, a watannin baya na gaya muku yadda turawan yammacin duniya suke zuba jari wajen kashe Kiristoci domin tada rikicin addini a Najeriya. Tambayar anan ita ce su waye? Binciken da muka yi ya nuna mana cewa a birnin Washington DC da ke Amerika anan ake ta wannan kulla-kulla, kuma mujallar AEI ita ce take ta wallafa irin waɗannan labaran na kokarin tayar da rikicin addini. To su waye masu ɗaukar nauyin ita wannan mujalla ta AEI? Gates Foundation ta Bill Gates. Burinsa shine Najeriya ya rubu yadda za su ɗauki ɓangare ɗaya su ce suna goyon bayan su ba su makamai, su kuma sai su biya su da kwasan albarkatun da ke karkashin ƙasarsu. To yanzu abin har ya iso ga Amnesty International ta zama karan farautar su. Wato an fara ba Amnesty kuɗi domin buga tasa ajandar. To Amnesty ai mai neman kare haƙƙin bil'adama baya ƙarya. Mai ƙoƙarin kare haƙƙin bil'adama baya bari a haɗa baki da shi domin a tada rikicin addini a al'ummomi. Kuma mai neman kare haƙƙin bil'adama baya ɗaukar ɓangare. Haka zalika mai neman kare haƙƙin bil'adama ba munafiki bane. Yau ba za ku fito ku yi hamdiya fafutuka ba, sannan gobe kuma ku fito da bayanan da suka saba abin da take wa fafutuka kuma kuna tunanin za mu yadda. Dan ilimi ya yi karanci a Najeriya, to ai mu ba sakar karu bane, kuma ba za mu yi shiru ku yi wasa da hankalin mutanen mu ba. Ita hamdiya ba saboda kashe-kashen da ake a yankin ta bane yasa har ta fito take kokari ta gwagwarmaya ta sanar da gwamnatin jihar me yake faruwa, da kuma ta kai ta kawo yanzu ma gwamnan jihar yake kokari ya bari a halaka ta. Kuke ku ce mutanen da aka halaka a Jos da Benue sun ninka na yankin su hamdiya so wajen 10. Amma kun gama raina mana hankali. Kuma in Najeriya kun ji, kar ku bari turawai yammacin duniya su haɗa ku rigimar addini. Sun fahimci cewa ta nan ne kawai za su iya raba kanku, ku ci gaba da zama cikin talauci yayin da su kuma suke kwashe albarkatu da arzikin ku suna tafiya da shi kasashen. Kar ku ba su wannan damar. Idan mutum ya yi laifi ko ana zargin shi, ku ɗauke shi ku miƙa shi wajen hukuma. Kar ku ɗauki hukunci a hannunku, saboda wannan ƙara haɓaka rigima zai da tashin hankali. Su kuma Amnesty International, Allah ya raba mu da sharrinsu. Yana can yana raban naira 50,000 bayan ya gama watsa mana shinkafa kamar kaji. Shehu Tulumbu dan shugaban kasa yanzu haka yana can Lagos yana raban naira 50,000 ga mutum 500 domin su farfado da kasuwancin su a jihar Lagos. Kowace karamar hukuma mutum 500 kuma ƙananan hukumomi su 20. Kwanaki kalilan fa kenan bayan ya gama watsa mana shinkafa sannan aka ta rawa da shi ana cashewa a lokacin da ake ibada a watan azumi mai tsarki. Wai yanzu mutanen Arewa har mun kai wani matsayin da za a yi mana irin wannan cin mutunci da cin fuska da tsakar rana? Idan kuka lissafa mutum 500 sau ƙananan hukumomi guda 20 ya kama mutum 10,000 kenan. To wannan mutum 10,000 kowa aka ba shi naira 50,000 ya kama miliyan 500 kenan baki daya. Jira. Ina allowance din da ya kamata a baiwa NYSC na naira 77,000? Ina minimum wage din da ya kamata a ce an saka shi a duk faɗin ƙasa naira 70,000? Sannan kuma wannan miliyan 500 ɗin daga ina ta fito? Tulumbu da bakinsa ya furta ya faɗa ya ce ya san farashin 'yan arewa. To a halin yanzu da ɗansa yake can Lagos yake raban naira 50,000 bayan ya gama watsa mana shinkafa kamar kaji. Me kalaman Tulumbun suke nufi? Ku rubuta min a cikin comment section. Ajira ɗan Bello.